samu ai sulhu da wa Allah ya kiyaye ai wallahi yanda ya tozarta min yata sai na tozarta shi ko zan tafi tsirara a ƙasar nan ƙarya kike wallahi kilice daidai da wace ce ke ma haka zaki faɗi wannan magana to har wata mace ce ke a matan asuwa iya shari'ar doki mata ishe ki da kika je kuka ɗauki gashinsa kuka je kuka ɗaura a ka ke na har wata mace ce ke me za ta ki burge a matan masu wace ce ke me za a gani a jikinki gashin doki ƙaryar ki ta sha ƙarya ki ce za ki tozarta min ɗana sulhu ai in ana son a yi sulhu sai dai ya hada da ƴata da waccan da zai aura a daura musu aure ga baki daya wallahi ba za mu hada zuri'a da ku ba yarinyar da ba ta da tarbiyya a ina ƙarya kike yi baki isa ba ta gama cikin shegen a zo a nana min ɗana ba zai auri wanda sai cikin shege ba ina gwauna kawai kura ta wata ta mutu ta fi ƙarfin kiyaki ya ja gawa ai ga shegen da yawa ƴata cikin shege kika ce shege dan halaka fasa wallahi ba za ta yiwu ba na rantsa da Allah ba za ta